gare ku wakilan ƙabilu ku yi shawara tsakaninku, ku yi shawara ku nemi hanya ta a ciwo kan wa'annan mutanen cikin ruwan sanyi. Amma mu abinda yake wajibi gare mu shine mu tabbatar da mun kawo soji da yawa, mun ba su horon da ya dace, mun ba su makamai domin su iya kare ƙasa, kuma hakan za a yi shi insha Allah. Na shurari irin bukatu da prefe ya gabatar dangane da zaman lahiya. Na ba shi amsa cikin wannan maganan da na yi. Abinda ya shahi makarantu, domin ƙasa in babu ilimi babu ƙasa. Chez le préfet, matsalan makarantu a daji a ƙasanmu irin wannan pastoral, akwai magani biyu da za mu yi amfani da su ran da muka ƙare da matsalan tsaro, kuma ba da bata lokaci ba insha Allah za mu yi nasara. Wannan matsalan za mu mance da ita, mu shiga aikin ginin ƙasa insha Allah. Abin da ya shahi ilimi, kun gan ƙasar Tiliya makaranta 50 gare ku, ba su kazamce ba, ba su yawa ba. Ni daga taskar nake, mutanen adadin mutanen taskar irin na Tiliya ne, amma faɗin taskar yahi na Tiliya. Amma makaranta hal 100 guda da wani abu muke da su. Yanzu kun san nawa muka mai da su? Muka mai da su makarantu 5, manya da 'yan ƙanana kaɗan, ban san adadinsu ba, mun basa kai 10. Nan ma on va faire la même opération. Duk yankin da ya kamata, maimakon a bar kowane rijiya, duk inda chef de tribu a mishi makaranta, babu yara, wurin yana da nisa, mushen ya ta yi baya aiki, za mu haɗa su, mu yi gidaje na zamani, mu musu wurin kwana, wurin mu kula da su, duk abin da ya shahi rayuwarsu. Wannan ne tsari sabo da na zo da shi, kuma za mu aiwatar insha Allah. 'Yan mata su ma za mu musu wurin kwana nan Tiliya, za mu ma 'yan mata na sai eje wurin kwana, za mu kula da su. Za mu fara da 'yan mata, tana yiwa har samarin ma za mu musu insha Allah, amma da 'yan mata za mu fara. Na shurari kokenku dangane da a muku lise, in ba mu da malaman makaranta isassu wanda suka kure, ko an yi lise bai da amfani. Kenan za mu yi nazari, amma yarinya daga Tiliya ta tashi ta je Cintabaradan ta rasa inda ta tsugunna, wannan zance a cikin shekara guda 2 zai kare, saboda Cintabaradan za mu musu interna, za mu kula da su. Yarinya in ta tashi daga Tiliya za ta samu gida na gwamnati da gado da abinci da abin da za ta sha da kare lahiyarta, duka za su tabbata insha Allah cikin tsarin da muke yi a watanni da suke gabanmu. Za ni kiran wani babban taro na duk masu iya taimaka mu, kuma suna da yawa. Na san da haka za mu samu kudaden da ya kamata domin mu yi interna na 'yan mata. Amma a wurare irin wannan ba 'yan mata kaɗai ba ne ya kamata, amma interna har da 'yan mazan za mu musu insha Allahu. Za mu ba da umarni, kuma za mu yi aikin wannan gadan-gadan da yardan Allah. Monsieur le ministre de l'Intérieur, Monsieur le ministre de la Santé, kun shurari kokensu dangane da ƙasar Tiliya kaf gudan ƙasa babu sage-femme. Wannan bai kamata ba, ya kamata a kawo sage-femme ɗaya, ako sage-femme har 2, sa'an nan za mu ci gaba insha Allah.
ministre de la santé ya ce maka monsieur le préfet ambulance insha Allah wa sati biyu za a kawo muku ita. Muna da labarin an yi gobaran daji da kuma an rasa ciyawa da kenan akwai matsala ta abincin jama'a, saboda mutum da yawa kuka ce mun mutane da yawa suka bar wuraren su yau sun shiga wani yanayi na suna neman inda suka tsuguna. Beaucoup de problèmes humanitaires, par conséquent za mu kula da haka. Inch'Allah, vous nous donnerez les chiffres précis, les localisations précises, et nous allons prendre ça en charge en relation avec le dispositif du système humanitaire international et nos propres moyens. D'ici là, abin da nake so ku sani shine yau zancen da nake muku mun sayi hatsi, abin da ya shahi gwamnati, da za mu fara sai da shi rahusa daga février mars hal mu kai september insha Allah. Muna da su sun shiga magazin na OPVN duka a ko'ina. Yanzu muka yi oda na a kawo abincin busashe, shi ma ina tare da ministre de l'élevage. Kafin wata guda a ko'ina insha Allah za mu kawo abinci na busashe a sai da shi rahusa, shi ma insha Allah. Kenan mun rigaye mun ɗauki irin matakan daidai gwargwado da yardan Allah. Matsalan ruwa da sauransu duka mun zo ne don mu shurare ku, don mu san abin da ya kamata a muku da gaugawa, mu rubuta shi kuma mu je mu ba da umarni don a biya muku bukata. Jama'a 'yan uwa mutanen Tiliya, Allah ya muku albarka. Kun rike mu wannan yankin yana da hatsari. Yau kuna cikin halin kalubala mai tsanani, amma ina sake kira gare ku, ina ƙara kira gare ku, kar masu so su watsar da ƙasanmu su yi nasara. Me zai hana su yi nasara? Ku haɗa kanunku da bugashe da hilani da laraba da sauran ƙabilu na wannan yankin. 'yan uwan juna kuke, 'yan uwan juna kuke, kusan da haka. Wannan iblishin da ya ratsa shekarun nan da suka gabata, Allah ya kai shi nisa, ya la'anta shi, ya kai shi nisa. Zamantakewa ku ta koma yadda take da, shi ne ƙarhinku, ku sani. Domin in aka shiga irin wannan matsalolin kuma aka ce sai da fansa babu yahewa, wallahi ana shiga hatsari, ana shiga babban hatsari. Abinda ya gabata ba komi ba ne. Kenan a kiyaye abinda yake gaba yana cikin haɗuwan kanmu. Shine kiran da na zo in muku. Na yi imanin da za ku karbi wannan kiran, amma mu gwamnati aikinmu mu kawo kwanciyar hankali kuma mu tabbatar da zaman lahiya. Wannan yana rataye ga wuyanmu, amma muna so mu dogara bisan ku, domin kuma ra'ayin naku ya zan ra'ayin sulhu, ra'ayin yahe ma juna, ra'ayin abin da yake gabanmu tare za mu tunkare shi, amma ba cikin kanunmu suna rabe. Wannan ne jawabin da na so muku, 'yan uwa. Allah ya muku albarka, Allah ya ma comité de la paix albarka. Kokarin da kuke yi mun san da shi. Allah ya baku nasara wannan kyakkyawar niyya da kuka yi na ku kare lahiyar jama'a. Na gode.